Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 10 ga Yulin 1981 ne Kanawa suka yi wa Gwamna Abubakar Rimi bore bisa yunƙurinsa na neman cire Sarki Ado Bayero. A boren ne aka kashe mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa Dr. Bala Muhammad. Aka kuma ƙone majalisar dokoki da sakatariyar mulki ta jiha da gidan rediyo da kuma ofisoshi da gidajen jami'an gwamnati. A ranar 7 ga watan Yuli ne dai gwamnatin Rimi ta aiki wa Sarki Ado Bayero takardar tuhuma mai kunshe da tambayoyi 9. Takardar da sakataren gwamnatin jiha Alhaji Sule Hamma ya sa hannu ta ce tun watan Oktoban 1979 Sarki Ado yake nuna halayyar raini ga gwamnati. Daga cikin manyan laifuffukan sarkin akwai ƙin halatta ko kuma tura wakilai zuwa bikin naɗin sarautar sarakan Gumal da Auyo da Dutse da Gaya da Rano duk da gayyatar da aka yi masa a hukumance. Haka kuma sarkin ya ƙi halartar bukukuwan cikar Najeriya shekaru 20 da samun 'yancin kai da kuma bikin cikar majalisar dokokin jihar Kano shekara guda da kafuwa. Baya ga wannan, gwamnatin ta tumi Ado Bayero da laifin ƙara wa'adin hutunsa na shekara tare da yin tafiye-tafiye ba da izinin gwamna ba. Gwamnatin ta kuma tumi Sarki Ado da halartar taron ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin Barewa da ke Zaria ba tare da izini ba. Bugu da ƙari, takardar tuhumar ta ce, Sarkin Kano ya bijire wa umarnin da gwamna ya bashi na hukunta daga Tangwaram da Ranka da Bebeji da ɗan gora waɗanda aka kama da laifin karɓar haraji ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma, ƙememe ya ƙi amincewa ya naɗa sababbin dagatan dawakin kudu da Minjibir wanda gwamnati ta bashi sunayensu. A kan waɗannan tuhume-tuhumen ne gwamnati ta baiwa Sarki Ado Bayero kwanaki 2 cif ya kare kansa ko kuma ya fuskanci hukunci. A ranar 9 ga wata ne wa'adin ya cika, amma lokacin Gwamna Rimi ya tafi Maiduguri inda babbar kotu ke sauraron ƙarar da suka shigar suna ƙalubalantar shugabancin PRP ƙarƙashin Malam Aminu Kano. Haka kuma zaman kotun ya dace da taron gwamnoni 'yan tara masu rajin kawo sauyi. Don haka sai wasu daga cikin manyan jigajigan fadar Kano suka yi amfani da damar suka nemi 'yan siyasa da ke adawa da gwamnatin Rimi da su kawo musu ɗauki. Nan take kuwa jam'iyyar MPN mai mulkin ƙasa da jam'iyyar PRP tsagin Aminu Kano suka ara suka yafa. Kowanne daga cikin waɗannan ɓangarori ya kira taron manema labarai a ranar Alhamis 9 ga watan Yulin 1981. Sakataren jam'iyyar MPN Alhaji Mansur kan Karofi ya sanar da al'umma cewa Gwamna Rimi zai tuɓe Sarki Ado Bayero ne daga mukaminsa. Don haka, jam'iyyar MPN ta yi kira ga al'ummar Kano su ɗauki dukkan matakan da doka ta sahale musu na kare martabar masarautarsu. MPN ta kuma ce dama gwamnatin Rimi ta jima tana keta alfarmin masarautar Kano tare da cin dunduniyar Sarki Ado. Har ma ya ba da misali da gazawar gwamnatin wurin ƙaddamar da majalisar sarakuna ta jiha, inda ya ce wannan ya hana wa Sarki Ado damar halartar taron majalisar sarakuna ta ƙasa. Ita ma jam'iyyar PRP tsagin taɓo ta yi Allah wadai da waɗannan tuhume-tuhumen da gwamna ya yi wa sarki. Kakakin reshen matasa na jam'iyyar Malam Garba Muhammad Apprentice ya ce gwamnatin na neman cire sarki ne domin ta maye gurbinsa da wanda zai mara wa santsi baya. Don haka ya kira ga al'umma da su fito su kare martabar sarkinsu. Haka ma Malam Shehu Umar Abdullahi na Jami'ar Bayero da ke Kano ya ce tuhumar ta saba tsarin mulkin ƙasa kuma wani yunƙuri ne kurum na cin mutuncin sarauta. Shi ma ya ce wannan dai wata dabara ce ta tuɓe sarkin Kano saboda jajirjewarsa wurin ƙin nuna wariyar siyasa a cikin al'amuransa. Washe gari kuwa, wato rana irin ta yau, 10 ga watan Yulin 1981 sai Kano ta kama da wuta. Tun da safe ne dai ɗaruruwan mutane suka taru a masallacin Juma'a na fadar sarki inda suke addu'o'in goyon bayan sarki da neman Allah ya kifar da gwamnatin Rimi. Daga nan sai suka yi tururuwa zuwa gidan rediyon Kano domin bayyana rashin amincewarsu da shirin da suka ce gwamnati na yi na tuɓe sarkin Kano.
suna tafe suna ihun ba ma son gwamna sai sarki. Ashe kuma tuni sun shirya da 'yan bangar siyasa da zaune gari banza su tada yamutsi a birnin Kano. A gidan rediyon ne rahotanni suka ce, shugaban hukumar yaɗa labarai ta jihar Kano Alhaji Muktar Abubakar Kwaru ya shaida masu zanga-zangar cewar duk abin da za su yi ba su isa su hana gwamna cire sarki ba. Habawa, mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki? A nan take suka ƙone gidan rediyon kurmus. Daga nan fa suka fantsama cikin birni kuma wasu 'yan tamoran suke taɓulɓulowa. A ranar aka ƙone ginin majalisar dokokin jihar Kano da motocin da ke cikin harabarsa. Aka ƙone sakatariyar gwamnatin jihar Kano da ma'aikatar ƙasa da safiyu da gidan gona da gidan kwamishinan gona Alhaji Audu Dawakin Tofa da gidan shugaban majalisar dokoki Alhaji Abdullahi Abubakar Karaye da rukunin gidajen 'yan majalisa da ke Gwammaja da gidan man Alhaji Lili Gabari mai baiwa gwamna shawara kan harkokin majalisa da gidan ɗan majalisar dokoki Alhaji Lawan Dambazau da gidan Alhaji Ammani Inuwa tsohon shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jiha wanda a lokacin shine oganeza na PRP bangaren Imodu a Kano da ofishin jam'iyyar PRP bangaren Imodu wato 'yan santsi wanda yake a bayan rediyo Kano da ofishin dindindin na gidan jaridar Triumph da ke tsohuwar tashar kuka a fage har da sababbin na'urorin da aka shigo da su daga waje domin fara aiki. Haka kuma masu zanga-zangar sun kone tsohon gidan Gwamna Rimi da ke lamba 9 a titin Sokoto Road tare da kajin da yake kiwo a cikinsa, da kuma gidan mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa Dr. Bala Muhammad da ke lamba 7 a titin Sokoto Road tare da ɗimbin littattafan da ke cikinsa. Gidan gwamnati ne kawai ya tsira saboda jami'an tsaro da suka yi masa ƙawanya. Zuwa karfe 4 na yamma masu boran sun ƙone motocin gwamnati fiye da 100. Sai washe gari ne kuma aka gano gawar Dr. Bala Muhammad a ƙone a cikin gidansa. Shi dai Dr. Bala Muhammad ɗan gwagwarmaya ne mai kaifin basira da kuma iya magana. Ɗan asalin garin Bauchi ne wanda ya karatun kimiyyar siyasa a ƙasar Amurka. Ya yi aikin rediyo a Voice of Nigeria. Daga nan ya koma Jami'ar Bayero da ke Kano ya zama shugaban tsangayar kimiyyar zamantakewa da gudanarwa. A watan Nuwamban 1980 ne kuma Gwamna Rimi ya naɗa shi mai bashi shawara kan harkokin siyasa. A ranar Lahadi ne Gwamna Rimi ya dawo Kano tare da tawagar gwamnoni 8 da suka yi taro a Maiduguri. Yayin da yake kewaye gari domin ganin ɓarnar da aka yi, 'yan santsi sun yi masa da fifi suna masa jinjina suna cewa sai halifa. Wato duk da wannan boran suna goyon bayan a cire Sarki Ado a maye gurbinsa da Sarki Muhammadu Sanusi mai murabus. A ranar Litinin kuma aka yi jana'izar Dr. Bala a nan Kano. Aiki kuma bai yiwu ba a ma'aikatu sai dai sharar toka. Majalisar Dokokin Jiha kuma ta yi zamanta na wucin gadi a gidan gwamnati, ƙarƙashin mataimakin shugabanta Alhaji Idi Adahama. A ranar, majalisar ta zartar da ƙudurori guda 2. Ƙudurin farko ta buƙaci gwamnati ta ɗau mataki kan boran tare da hukunta waɗanda suka kitsa shi. Ƙuduri na biyu kuma, majalisa ta amince a tura tawagar da za ta miƙa saƙon ta'aziyya ga dangin Dr. Bala Muhammad a Bauchi. Biyo bayan wannan ne, gwamnati ta kafa kwamitin bincike mai wakilai 7 ƙarƙashin mai shari'a Akinola Fernandes na babbar kotun jihar Kano. Wannan boran dai ya taimaka wurin kare kujerar sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da Gwamnan Abubakar Rimi. Sai dai ya jefa mutanen da suka mallaki gidaje da filaye a jihar Kano cikin tsaka mai wuya. Domin kuwa an ƙone takardun filaye na Kano tun daga shekarar 1900 daidai. Hakan ta sa gwamnati ta wajabta kowa sake yin satifiket. Sai da aka kwashe shekaru 3 ana wannan aiki, amma su filayen sun salwanta kenan har abada. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.